fim din. Ga kuma Hajiya uwan mu a wannan masana'anta ta fim, Hajiya Maryam CTV, tana daga cikin jaruman da suka halarci wannan location, ga tana karanta script. Hajiya, me zaki ce ga masoyanki inda suke kallon fina-finanki na wannan masana'antar ta fim? To abin da zan ce, jama'a assalamu alaikum, ku ci gaba da kallon shirye-shirye na da suke fitowa a yanzu. Haka ma muna kan ɗaukar wani fim mai suna Kallabin Kishiya. Kallabin Kishiya. Kuma Allah ya da labarin zai ƙayatar da ku kuma zai ba ku sha'awa. Ku ci gaba da kallo. To alhamdulillah. Hajiya, a cikin wannan fim din kin fito a menene sakamakon ga yadda labarin ya biyo? Na fito a uwar shi yaron da yake aure sakitan. Wato Gambo kenan. To Sadiq Sani Sadiq. To yanzu wannan labari shine kike karantawa kenan? Shine nake karanta yanzu, za mu dauka. To dama idan ana shooting sai an ba ku takarda kun karanta ne a kamar yadda na ga takardar a hannunki? To kuma da ka muke yi, komai ba ilmance yake ba? To alhamdulillah. Ai ba jahilai bane mu ko? Gaskiya. Sai mun karanta tukunna mu dauka a cikin kwakwalwar mu kuma mu aiwata, mu tura yan kallo sa. To alhamdulillah, wannan ita ce Hajiya Maryam CTV, wacce tana daga cikin iyaye na wannan masana'anta ta mu ta fina-finan Hausa wato kannywood, kuma tana godiya ga masoya kamar yadda ta faɗa, ta ce a ci gaba da kallon abubuwan da suka danganci wannan masana'anta. Hajiya tana godiya. Lokacin da aka bani ita na tafi cilani da na zo tadda farace yin hakura. To kun ji yadda ya fito a cikin wannan fim din na Kallabin Kishiya. Tadda farace yin hakura. A Kallabin Kishiya fim ne na kamfanin DHR Studio Gwammaja, su suka aiwatar da wannan fim din kamar yadda kuke ganin shugaban kamfanin gashi a tsaye. Alhamdulillah, wannan fim din zai kayatar kuma za ku gan shi a cikin wannan tasha tamu, insha Allah za ku kalle shi. Ga wata jaruma wacce ita ma za a gabatar da ita a cikin wannan fim din, ita ma tana daga cikin wanda daraktan ya yi observing din cewa yana da kyau ta bayyana a cikin wannan fim din, to tana daga ciki insha Allah. Shi ma kuka kalla za ku ga yadda labarin yayi kyau kuma mutane suna neman sa. Mun gode, ku neme mu a cikin wannan tasha don kallon abubuwan da ke zuwa.